Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda kuka gani, wato wannan su ne kaya wanda na yi amfani da su wajen haɗa decorator light, wato kamar fitila ce wacce ake amfani da ita wajen ƙawata, kamar wajen kasuwanci ko kuma a gidan wani biki haka, ko kuma gidan event. To kamar yadda kuka gani haka, wannan su ne kwaikwayen da na yi amfani da su wajen haɗawa. Kamar yadda kuke gani ga kanan da haɗa da kwali, sannan kuma ga fuskar kwai na kurku dahi kuna gani, sannan kuma ga batir ɗin na kwamfuta. To wannan, sannan kuma ga gindin kwai. To wayannan su ne wanda na yi amfani da su wajen haɗa wato wannan decorator light kamar yadda kuke gani a nan. Misali bari an fara gwada muku ɗaya bayan ɗaya, nuna muku yadda aka yi wannan abu. Misali yanzu gashi zan fara nuna muku yadda abin yake. Kuka duba gashi kun gani, kamar yadda kuke gani nan, gashi nan yana haskawa. To yanzu zan sa shi a cikin wato mazubin nasa. Da aka sa shi a cikin mazubin nasa, shine zai fi ƙayatar da masu kallo. Yanzu gashi ina sa shi, kamar yadda kuke gani gashi ina sa shi, kuma har na gama sa shi. To da na sa shi yanzu zan ƙara gwada ku gani yadda wato wannan abu yake. Yanzu gashi kamar yadda kuke gani gashi, kamar yadda kuke gani gashi yana haskawa. To ballantane kuma a sa shi a cikin wannan, bari an sa shi da murfin nasa. Da aka sa shi da murfin nasa, shine yake wannan walwalin da zai haskaka ta yadda mai wato kallo zai ƙayatu da yadda wato abin yake. Misali kamar haka, gashi na sa shi, yawwa kun gani ko, gashi na sa shi a cikin wannan, kuma yadda kuke gani gashi na sa shi yana haskaka. To bari a rufe ku gani, zan rufe wannan ɗin ku ga yadda yake ƙawata waje. Misali yanzu ba gashi kuna gani, yawa ba da ina ƙawatawa, gashi da ina ƙawata waje, kamar yadda yake ƙawata waje, kamar yadda kuke gani gashi yana ƙawatawa, yana ƙatawa. Kun gani gashi, to kun gani gashi, in kuka duba kuka gani gashi abin yana haskaka, yana ƙawatawa gashi kuna gani. To wannan shine ake haɗa decorator light wanda yake ƙawata waje, gashi da kamar yadda kuke gani. To ga wanda yake so wato a koya masa ko haska a haɗa masa, wato zan faɗi lambar waya sannan in nuna muku ita. Lambar waya ita ce 080 8 7 1 7 8 to kamar yadda kuke gani. To wannan ba kuma lambar wayar ma zan ba da, idan nuna ta ita ce haka, kamar haka yadda za ku gani. Ga lambar waya ga wanda yake so wannan, ga lambar waya kamar yadda kuke ganin ta, da mai ɗauka sai wannan, ita ce wannan lambar waya. Ga ta nan ina haskaka, ita ce kamar yadda na faɗe ta, 080 080 1 7 da wannan.